wai dan bandin ne da account a TikTok wai har fitowa suke suna magana dan Allah kun ga account ku tsaya ku ne suke cewa kuma ku shiga dan Allah ku ga account ne Allah ku ace muku albarka ku bani dan mintuna dan Allah amin karo ku dan bani yan mintuna magana a masa dan saurare maimakon ki je kina ibada dakin mijinki shegiya ga kinan har ma social media kina karuwancin banza da nawohi sai Allah ya kama ki zaki gane shayin ruwa ne Allah ba ta minti da ku yi shiru kake kula tsinan ne kuna ji na farko da aka fara wannan hiran da farko bawan Allah nan cewa yayi wai su ƴan uwansu Fulani suke karewa Hausawa suke yaka aka gama wannan ya koma yace su ma wasu Fulanin ma suna yi wa Fulani ya koma yace Fulani cikin gari ma ba su da amfani a gare su saboda haka su ma suna musu ya gama ya koma bangaren addini kuma yace suna yakin addini ne ya gama ya koma yace ai an kashe musu ƴan uwa ne tun suna ƙanana basu san daɗin zaman lafiya ba shi yasa suke kashe mutane ya gama ya kuma zo da bakin shi yace lokacin da suka shigo Najeriya ku ji wannan maganan fa suka ga cewa ba mu amfani da Qur'ani shine suka zo su gyara mana ku ji wannan maganan sanda suka shigo Najeriya suka ga ba mu amfani da Qur'ani ku ji wannan magana wannan mutumin makaryaci ne na ajin karshe dan ta'adda ne kawai ba makaryaci munafiki don karuwa ba ta yi sallah ba menene damuwa don karuwa ba ta yi sallah ba ai wannan dama ba ki da kuɗin don Allah ina zuwa baka san sabida mu ne uwa kake kuka ba a bata kuɗin cefane ba dan girman Allah ina zuwa me yake da suna abokin menene ka ce wai karuwa ba dan karuwa ba ta sallah to bari ga maka ko wurin Allah wallahi gara karuwa da rayuwar da kake yi kai saboda karuwa tsakaninta da mahaliccinta ne ko laifin zina kai kuma hakkin mutane ka kashe mutum ka anshi hakkinsa hakkin mutane da kake diba ai yafi bala'i gara karuwa wallahi an ce warin mai zina tashi alkiyama ya yi duk warin duniya ba abin da ya kai shi wallahi ku ji tsoron Allah ina maku huduma ne Salamu alaikum bari masa tambaya Fancy bari masa tambaya guda daya wato aboki sarki naji ka ce wato ku kuna jihadi ne na addinin musulunci to ka san menene wato hadarin sherin kasafin zina da kai wa wayannan bayan Allah da suka yi wannan live din a matsayin ka na wanda kake cewa jihadi kuke yi tsayayin shiru yauwa kana ji na ka ce da su karuwai menene hujjojinka a musulunci ina da hujjar ko kai ma hukuncin kisa zai hau kanka bari mu ji ba mu hujja ina da hujjar fadin wannan magana ina hujjarka ka san duk macen gore an ce tana gidan mijinta ko yanzu